ki yafe mini kinji karki bari na yi kuka. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, abokina barka da warhaka ya kake? Abokina ne ya Nijar din. Nijar ba daɗi abokina, sai a hankali. Gaskiya ne, Nijar fa an ce kuna jin daɗi kuna abin da kuke so. Tunda aka juyin mulkin nan kuma na gaya ma komai ya gyaru. Kai ga mu mun rasa uwar ubanmu. Ah ba. Yanzu haka zancen da nake magana ina shirin shigowa Nigeria. Na me? To billahi lazi abokina zan baka shawara. Wallahi da Najeriya, Allah da ita da lahira babu bambanci. Dan yanzu ma haka da kake gani tun sawo abin da na ci sai miƙa nake yi baccin ma yake zuwa. To subhanallahi. Me? Kai ina shirin to nan Nijar din kai kana wannan to wallahi duk lokacin da ka sake ka zo Nijar kan ce zaka taso daga Nijar ka dawo Najeriya a wannan karnin da ake wallahi sai ka gane Allah da girma yake Allah sai ka gane shayi ruwa ne kai da Allah ka bari to ni da na gaya maka wannan kuma an ka zo ruwanka ni da na gaya maka wallahi nan da kake gani dan Najeriya shi yanzu in malamai suna wa'azi suna cewa ga yanayin lahira ga yadda take kawai dan Najeriya gida yake shi a lahiran ma yake wallahi kai ni to shikenan dai tunda ka yadda ko dai baka so in zo dai abokina hauka ake yi ka ji wai kawai mutane bai san me ake karba a Najeriya bane Allah ya kawo shi yau ma in ci gaba da juye na tunda baccin ya fi zuwa